ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan me za a kawo mana ne? Ina so a kawo mana kamar guda 7 haka. Ma abubuwa sun fi 10, kayan sha ba iyaka. Sun fi 10. Za ka iya lissafa min su? Shinkafar kaza, doyan kifi, ba akuya, lema agwagwa, ɗan waken gongani, shinkafar tsamiya, farfesun gemun masara, babbakakken ɗawisu. Farantin ka ba zai ɗiba ba, sai dai ka ɗiba na ɗiba kamar na bari. Rantaram, kana jin abin da ya lissafa? To ayyuwan ya fi ƙarfin ciki ba sai dai a zubar a shara. Yin hakan zai kashe musu karsashensu. Ba wani karsashin da zai kashe musu. To kai ka kawo taka shawarar wani irin abinci za a yi. Ya abinci cika irin da bikin Satyanar Yana Puja. Yawwa. Kaji gato. Ayo. To ai kenan malam. Arewa Boy One TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.